Almajiri. Almajira. Subhanallah. Ku biyu kuke bara? Abang update ne. Wai haji ai fita ce ma ki kalla almajirai guda biyu ai. Mu biyu ne ya dan zubo da ɗari. Ka san girman Allah mutum na. In ba za mu samu muguwar karuwa a gidan nan ba Allah ki. Kuma ka san fa wallahi mu iya samun biredi da lemon kwalba. Irin biredi da lemon kwalba. Yawa dan malam gashi. Me bar dan malam? Da Allah ya karba abincin nan da Allah. Kamar ya ungo. Hajji ki karba abincin ki sauri muke za mu tafi da Allah mu za mu ci miki wannan abincin. To wallahi bazan karba ba tunda na zubo abincin nan wallahi bazan mai da shi ba. Da Allah ka kirena mana wayo mana da Allah. Mu za ki zubo ragowar yara. Ko kadangaru ne ma suka ci komai da Allah mu. Wani irin iskanci ne kun zo kofar gidana kuna almajirai kuna neman kula tsani? Hajiya wallahi sai kin karba abincin nan kuma bara ma ga miki wata ka'idar tamu. Wannan robar da muka baki ita a wanke take ko ba a wanke take? A wanki kuka bani. Abincin nan da kika zubo da manja ko babu? Da manja. To dan haka karbi in bayan kin juya abincin yake wanke mana roba ki. Wallahi bazan karbi abinci ba. Bazan mai da abinci kun bazan wanki roba ba. Ba za ki wanke ba. Abin da za ku yi duk abin da zai faru sai dai ya faru. Kika ce haka? Na ce. Ke? Inna lillahi kai me haka? Subhanallah kai me haka? La'uma. Hey? Boss! Boss! Wai me ne dan girman Allah? Zo mana. Zo kuma me raka mu? Allah ka zo da Allah. Me faru? Me faru? Bari mana ina kuma za mu je saki layin nan. Ina za mu je? Ina za mu je? Sata sane kwace duka za mu tafi. Sata sane kwace. Mana. Kai fa kanka ka sani tinti shekaran jiya nan na fito daga gidan yaron kuma kana ci an bi ka sata kuma kai ne silan da aka kai ta ba dan ka gudu ka banni ba bara aka kai ni ba. Kai? Barin hali. Sai mutuwa. Raba gara da kayansa. Na ya zama dole. Idan aka wuce. To me za mu ci oga? Kuma ka san da aka dan hejiya ka tsaya kana uka. Allah to mu je mu manna musu kaddara. Yawa ga wani nan to. Afsare sai o Imana. A irin sa kusa suke tsaya haka da. Mana gaci fa. Zai kawo baburin ni na ga ai haka ake hakuri ake. Foto na bin jujubi. Kaga alamun shagon shi ne wannan. Shagon shi. Amma kana ganin ba za a samu matsala ba. Kana gudun matsala ne wawa ne ka. Yawa zo mu. Assalamu alaikum. Barka da shehu ga. Yo me ake so? Da Allah caja muke so mu original. Akwai wata caja original bane shi gan dauka. Yawa da yafi ma an kashe ka dauka. Yawwa. Hey, baburi. Inna lillahi. In ya kun kula da babu mu'amala a garin nan ko Assalamu alaikum. Kan ku dai. dan baban lafiya na ganku kun zo min da rago fa da haka da yamman nan. Alhaji mun ga ai ka saba siya gobe sallah fa. Gobe take sallah. Bana ba labari. To Alhaji ga wannan nan dan Faransa ne. Shi in an yanka shi an zuba shi naman shi a tukunya to ba a gama kwashe shi sai bakwai ga sallah. Gaskiya dai wannan yayi uda ne. Wannan Kuma yana kaiwa nawa wannan. za mu iya ban ma shi 2.5. Miliyan 2,500? Kwarai da gaske. Amma me sauki? Alhaji to ka bada 1.7. Miliyan 1,700 kake nufi? Gaskiya yayi kuɗi. Shi ma bai ba? Bana ba labari. Alhaji Yaro. waye ɗaya? Allah. Wallahi ragon nan daga 1.5 ba zan iya ban ma gudan nan ba. Allah ya bada sa'a. Kai Alhaji an karye kenan. Ba mu'amala kenan Alhaji. Ta ƙare. Ba mu'amala kwata-kwata. To sai an jima. Bari mu je. Bari in gara mai ɗayan layi. Zo ka ji Alhaji. Akwai wani wanda ake samu na gudu. Gudu yake yi shi ragon? A'a. Na gudu irin wanda in an taho da su a karɓe su a hanya. A kwace su. Muna nan da su a sto. Da yawa. Ina so. Ma'ana na kwace na sata kenan. Ai suna da sauƙi sosai da rangwame sosai ana samu. Ba wai ai ya kamata a samu irin wannan sabida makota kar a ji kunya. To nan za a kawo su ko kuma Munafukan nan suna nan ku ja mun abun magana a shiga da su ta kofar kudu. A zuba mun guda 100 zuwa 170. to ba damuwa Alhaji insha Allah. Boss mu je.